what happened? Make a barua. How to? Gashi nan a ciki da shi da What? In my house? No. Ana wata ga wata. Wannan abu ban ji daɗinsa ba. Kuma wannan abu ya yi muni abin al'amari. Wato ina tabbatar muku rabona da irin wannan naga abin kunya an tafka. Tun ina Ingila, ina iya tunawa tun ina Ingila muna tare da sarauniyar Ingila ina mata aiki. Wannan abu ya faru da makwabcina. Ban sake gani ba sai yanzu a gidana. Zubairu. Haba Hasiya, ya kamata a rufa min asiri. Wallahi sharri shedan ne. Sharri shedan? Kakkai da ka kalama shedan. Kai ne babban shedan din. Haba Hasiya. Yadda da ni. Wallahi sharri shedan ne. Ai yadda da kai babu shi. Allah ya tona maka asiri dubunka ta cika. Wallahi ki yadda da ni. Yadda da kai? Ai babu yadda tsakanina da kai saboda asirin ka ya ga ya tonu. Taka taka. Ni din. Kai din. Hasiya. Babu wata Asiya za ka rufe min ba. Ni ba mijinki ne Hasiya. Miji? Na ci miki mutunci. Will you shut up your mouth, you people? Ai rufa min asiri. Babu wata asiri. Na ce kuma shiru ko? Ya ne? Just keep quiet, ku tsaya ku shiru mana. Hasiya. Zo mana. Kai, ina zuwa. Kai matar mutane. No, it's not. Mata aure ce ba. Ka san fa mara jarida muna da news ɗinka. No problem. No problem. Ba wani abin damuwa bane. Dama ina so dan gaya mata magana amma tunda kun abin to ai ba munafurci bane. Abin da nake so na gaya muku. Ke Asiya, wannan bawan Allah mijinki ne. Isn't it? He is your husband. Dan haka du ki rufa masa asiri. In kika tona masa asiri, kin wulakanta shi a matsayinsa na mijinki saboda bai kyauta ba. Kin gane abin da nake so irin wannan abin da muke cikin muhawarar nan ya taba tuna min lokacin ina Ingila muna tare da sarauniyar Ingila 1950 irin wannan abu ya taba faruwa da mata da miji har abin ya kai su kotu da ya kai su kotu mijin nan irin mugun daurin da aka masa it's not a small ba karami bane kuma furandiya mijin ya lalace ya susuce ya shiga wani hali mara kyau to don haka ni nake so ke ki rufa masa asiri kamar inda Allah ya rufa miki asiri it's not good Ina arfa masu. To mu yanzu ya za a yi da mu? Na ka fa sani ugagin mu. Gwamnati ta hana aikin banza. Kwashi. Ta hana aikin baban giwa. But abinda na yi calling you people a kan shi, you know ba shi muka zo muka samu ba. Na ji na, dama fa ka kira mu batun maciji ne. Kuma macijin nan dama da mun kama shi kasuwar bushmeat za mu kai. Wannan it's not matter of bushmeat anan. Akwai ka gane? Na mun ba to sai aka zo aka samu mutane ne aka raba case din kuma za ku samu lada. Su ne yanzu bushmeat din ai. Ai su ne bushmeat sai mu kai su kasuwa. Yanzu tun da ka ci aikin lada ne ba damuwa. Na gode. Yoni, kai magana. Hakan za a yi. Ba Excuse me. Gentlemen, Allah ku dan saurara. Ya naga muna cikin magana kuma wannan ya ja wannan kuka kebe. No, kaga ina iya tuna ba haka ya faru da mu tun 1964 a Ingila. Da irin wannan ake irin wannan mitin din suka dan kebe kawai daga shiga ta sai mai tasi yayi awun gaba da su. Abin da muka ji tsoro kenan. Kana ji ko ubaji? Wannan kebewan da kaga an yi mun ba su shawara ne. Kun gane? Mun gaya ma Gamba da Suzi yadda za su shawo wannan matsala saboda haka kai ya ƙara faruwa. Ugayenmu a matsayinmu na matasa ka san kowa da dabaransa. Shi ne muka yi dabara tamu ta matasa muka sulhuntar da abin. A samu sulhu. Very good. Ina iya tunawa a lokacin akwai dan wani
conference da muka yi da wani bature yake ban labari irin wannan abu ya faru a Ingila sun 1933 da abin ya cikurkuɗe ya shaƙe aka rasa da za a yi a hannun matasa aka dankawa sai suka tafi da abin daidai don haka ni yanzu zan farku da su kai Hasiya ki saurare su kuma ki ji abin da suke faɗa domin a sasanta ku da mijinki ku zauna lafiya. Yanzu ai uga gemu mun riga da mun sasanta komai. Shi mun musu nasiya. Right. Sannan kuma ke Hasiya abin da muka gani wannan lokaci ne da zaki rufa mu mijinki asiri. Saboda in kika bari wannan abu ya fita wallahi mutane ba za su gan ku da mutunci ba. So a rufa mai asiri. Kin gani ba? Arahe mu. Kun ji ko Hasiya? Ko ya ka gani ogage mu? Ka san ku ne kuka gajiya, kuka ga shekaran jiya, kuka ga zamanin mulkin mallaka, kuma har yanzu ana damawa da ku. Ogage mu abin da za a yi ba, za mu je za mu raka ita Suzi gida. Shi kuma Malam Gambo sai ka zauna da shi dabarunku na manya ka ƙara mushi da siya. No problem. You can go. Za go. I will handle it. Dan gama da su. A dinga tunani ogage. Dan tore an yi tunani. Ai har ummun nan mata da tunani. Okay. You abin da nake so wannan ya wancan kuma da Allah kan abu ya abin ku tashi ku je gida da Allah kar wannan bai sa ki hakuri ke wace irin mutum mai bayar Allah ne an ce ki hakuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan gari sauraron zamani kin gane kina ji ko yawwa yanzu za mu rufa muku asiri saboda wanda tuna wani asiri ma Allah ba tare da shi yanzu yadda aka yi da Malam Gambo mu ma a yi da mu ɗaya bayan ɗaya sannan idan an gaba sai mu ga yadda za a kasance dawo da kana ai baka iya bayani ba lawali wato kina ji ko Suzi kaman yadda muka gaya miki batun salarin nan yana nan amma kuma za a yi salaratus emalatus ya mata ɗaya za ki fahimta idan muka shiga ciki koya abin da aka yi da Malam Gambo za a yi shi a nan mu ma haka muke so a yi da mu ba za ki iya ba to ai da kadan za mu fara wallahi emalatus salaratus duka bin a dama ya ba na biyan bukata ba ne mu da yawa ba masu din mu ba masu ai ya mutum yanzu a ina za a yi mu je ɗakin ka ko mu je gidan mu kakar ku bata nan ba ta nan kai tafiya ba ta magani sosai je mu je bunan je gaba ni ne a gaba Embalatus Salaratus ba ka labari ba wani yaro ne ana sanyi ya buga dan iska ya buga shi alhaji da ya samu wuta ya fara jin dumi sai kalli baban sai ce baba dan wuta sun ji daɗi a wudin a wudin a Chobe Jackson amma ka san idan kai ai mun ganka kai kana kwana zan iwu wallahi ina kai dawo bari mai ina ba a ba ko a to Gambo na'am Gambo na'am Gambo na'am wato ka ga mu za a gudu ba inda zan a gudu Allah abu na yarda da ko shafa gudu a gudu da kawai kaji Gambo. Gambo gudu na kawai sai a dalar bahur dama saboda ku na siya me na da shi kuma an ana mu salari a ji magana kai ina ai ni ba mun yi alƙawari da ku ba za ku ƙara tare da sai ƙarshen mutane to Allah haɗa mu yau kai ina miyau wallahi miyau ba da koko ba ka da kuɗi a bai na me wasu na watan nan lare baba aka je unity ai me ai ya ce sani lamana za a ci wallahi ina ai ko su ce nan zan ba ku to kawo yawa ai gashi kawai
gashi kawai suke su kenan ina su kenan su kenan ba komai su kenan a caje ni la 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 me ka ji ba ko la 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 kai na wallahi ba tabba wallahi na bar ma yanzu dama da wa'annan ka so ka mana bakin ciki ai ban san da su bane shi kawo ganin su ne ina ganin su kawo kai aljo na gode gamba uban gamba uban tani to na gode Allah taimaka dai gamba da kwarra dan girma Allah ku hakuri mar kar ku faɗa mana haba duk da kwarin da na baku gamba na su kai ina yo dan girma Allah ku hakuri fa to shiga to gamba na su kai yo Allah yanzu haka zami da ku kenan ga wannan awa lawali to wallahi ka bani kuɗin nan ko na yi sama da kai sai na ɗora ka a bishiyan nan wallahi zan so sai mu sama da juna oke bani tuwon dusa ban karɓa ba ina tsoron wani abu can baki yan baki tsari koto ina tsoro haka ce ne kai matsala ka juya bayan ka Yakari